kashe multimedia lalle kun zaga duniya ina yi muku addu'a Allah ya kare daukaka Yeah.
gashi kawo 30. Haba ɗan mata, ya kamata a ce kin sauka, ban yi wani magana da ƙarfi tsakanina da yanzu dai ga kuɗinka. Ki bari, ai maganar kuɗi yanzu kin wuce nan a gurina. Just abin da nake so a gurinki shi ne, tun da na ga gidanku akwai buƙatar gandawo, nan ban wani nake so ki bani. To kawo ka har zata sani. Sunana Sauda, sai ka yi sebe. Shi kenan Sauda. Na gode, a gaishe da su. Muna danganta ta ga da shuwa gaba ne, amma kuma matsalolin suna tattare da mu gaskiya. Shi ne abun da zai barka addu'a kawai shi ne zumunta. Gaskiya. Assalamu alaikum. Allahu akbar. Allah ya kuke da ni. Ya gajiya, dan da zuwa. Alhamdulillah. Ai ya gani. Ya jama'a, doctor fara bi shiru kai sai mu shi. Allahu akbar. Dan da na jere treatment a iyalanka na ban kara zuwa da ni. Gaban ne baya yiwa. Ya kaso. Ya ma shi a yi ma da wadda ya ma da wadda ya ma da wadda ya ma da ya ma da wadda ya ma da wadda ya ma da wadda ya ma da wadda har gida so babban matsalar tsawar mata ta ce ni kuma gaskiya ai an yi tamu da yau na duba kuma bane ina so da dai in fadi fadi da yi ya za a yi kwantar da hankalinka akwai tabs da ban baka in dai zaka samu ta a cikin abin sha zaka yi barcin da baka tsammani bukatunka zai biyo haba ku jira a kullum shi na baka sha me yasa kake mana haka duk yan batun da muke da su ba su ishe ba a ce in wani harkar sai ka ji ka samu kawar matar kuma wannan da yake ta dashi surutun bai waro bane amma za mu tsora shi akan yanzu akan hanya zai fahimci rayuwa ya kamata a ce ya ɗan mata gaba ga kike kike wannan al'amarin su da kamata a ce kun da cikin gida ba kawai ka hakura tun da ka kawar matar ka shi ai ni kayan nan baka gani shi bane yanzu ai komai a bayyane yake babu wahala Saudan dan Allah na roƙe ki ki nemo mijin aure wanda za a aura miki shi ke ma ki ji dadi ga sawoyinki nan suna nan suna ta kowa ya aure da ka mai da ɗaya sai mai yaya biyu sai kina zaunan mana a gida ba jin daɗin wannan zaman ki muke yi haka ba haka ne amma komai lokaci ne lokaci ne amma ya kamata ke ma ki gyara yanda zaki yi ki samo mijin auren ki zo ki auren ki ke ma ki huta mu ma mu ga kwanki to Allah ya shirya Allah ya shirya Allah ya baki nagari saboda kullun abinda nake kwana da shi a raina cewa ya kamata ta fito mana da wani a matsayin mijinta to amma yanzu za mu yi ta mata addu'a Allah ya kawo mata nagari to ai malam sai addu'a sai ai sai musu addu'a addu'a ne mun namu in ba haka ba me za mu yi mata dole ita ne mai nemowa mijin ba za mu ɗauko miji ba daga waje mu zo mu kawo a yaran zamanin nan yanda in muka ɗauko namiji muka ce mu bata ai kaga za mu shiga matsala kuma Allah ya kawo mata nagari to Allah ya ba ta nagari Allah ya ba kowa ma nagari wanda ba su yi aure ba su oyi inta Allah ya ba su ci gaba ki min aiki ki gama sai ki je zan aike ki can gidan mai adashi ki kai mata matsala da shi to kuma nagode ni ba nagode ni kenan ka tabbe dalilin da sanin ka sanyari nan arena wallahi ban sani ba amma ka fadin su mata yayin da mutum zo na san su da gaske ba sai suke ba so da zona musu ƙarya ko nawo zai sana san shi na mai magana akan sanso ni ne engagement da ita amma ita ba ta bani fuska ba ban san ko me me ya kamata a ce ni na fitar nuna mata ba
babu kina an yarinya nan baka zo mata ne magana tun farko baka wallahi da gaskiya na zo mata akwai ɗan matan naji gusu da yaudara ma sun ban dama in turo ban tura bai ta naji gusu da gaskiya na nuna dama ina so turo ma ni engagement ita ba ta mun fuska ba to ni kai wani idan shawara naka babu kina to gaskiya babu kina ni abin da na fahimta a irin soyayyar nan na san da yawa ɗan mata ana iya biya musu da ana son su da gaske su kuma su dauka wannan abin ba kina a gaban su ba don da yaudara ka koro su duk amma yawancin da zaka je wurin su da gaskiya suna iya ma wala kan to inda kuma zaka je musu da gaske kana neman su walakan sun zaka da musu da wasa kuma su mai da abin da suke ina da wasu san abin da suke da gaskiya da wannan gaskiya da suke abokin na ya gurin ne gaskiya kana biya aiki ne abokin na aiki ana ji shi no wallahi kai gaba dai baka ganuwa wallahi abubuwan ne ko in tambaye ka mana ba har yanzu ba tun zama mashin ba ashin din nan ta sa ni gaba da dukkan sigaredi kuma dole idan sati yayi da shi yana da bukatun wani abu sannan kuma ni ba ni da wani lokacin kaina da zan dan biya wa kaina bukatu ina ta fama shi abokin da kai ne wallahi kana shan wahala mashin din kana zuwa ta kuma 15 a ce ba za ta zama ba sun ban samu ta nan kwasa tausayi amma dai kuma su uzuri gaskiya ne abokin nan akwai wanda suke siyan abubuwa ne su ajiye gaskiya da kudin balasin saboda abun namu sai a hankali yanayin balasin ma ka duba kamar wasu 10,000 ilabin wasu ce baka siyan balasin to amma gaskiya kamar ni oga na gaskiya na mun kokari saboda 10,000 nake yin balasin na su tana sabuwa kaga ina balas 10,000 yanzu ma shi na shekara masu ran kwana ina da dubu 6,700 amma kaga hankali na a kwance ba na da wani matsala wace yanzu da zuwa yari na mu ma yanzu addu'a da zamu ma kawai zamu ma addu'a Allah hore mana ka wallahi yanayin abun nan abun mai gani ko gonda Allah ko ya wuya wallahi wani kawai mun dan sa wata faro faro din mu ne na ga wa muka dan zuwa ya gane wani ma mutum bari shi ga bari shi ga sai ke ne ya wuya ya wuya ba fa ina faɗa ma wannan abokin nan yana shan wahala wannan gaskiya ni irin aikin sa nan ne ba ki wata mashin ne tsohon mashin anan sa na ga ma tana ba shi wahala har ina so sayin sa na ga ma aiki ya kasa karewa kusan wata 15 ya kamata a mai canji yayi mutane ne yanzu ba su so sayin ina ga ma kana ga musu dukiya ma amma sai a hankali ne aikin wata 10 ana shiga 12 ya kamata a mata ne saboda shine zaka ji dadin aiki amma ina aikin namu kana ga 5 in abun aka zo shekara yana wuce shekara na wallahi ba su tausayi alaji na ga ma sai kai Allah ke taimaka al'amuran nan ko kuma ga wannan dubagware kai sai a hankali sai a hankali ne ko da Allah ke taimaka shi ke da dace ne na gure ko Soda suna magajin rayi lafiya alo lafiya alo wallahi ya ida gaba da sun zuci gidan mu dan ba su ga kuma ba mu gaje wanda ko zaman da nake sai ce sako da ni kai na ba wai ina zargin ka bane abin da na gani shi na gaya maka ina idan kuma kana kokonto zaka iya dubawa jikin a jiki na ke fa ne zan duba kaga na ga har wani har hada rai kake idan an idan maganar da nake ya bata ma rai Allah ya baka alheri
ya kamata maganar da nake gaya maka ka ringa dauka ko kaga shayi-shayin nan da kake yi ta banza ku zauna a kango ku ne nan ku ne can ya kamata ka daina yawan nan ya kamata ka daina shayi-shayi ka zama mutum nagari mai kyau kaga yanzu yayin kan nan shi kadai ya rage ma ba ran mahaifinku ya dai kamata ka duba kuma ba wai ina maka fada dan ki bane ba haka bane anti to kaman inda nake fada miki ni kana wannan rayuwar da nake din ba sarri na nake to dai addu'an nan kawai nake bukata tunan mu anti to shi kuma ba sarri na nake haka ne to amma dai ya kamata ka duba kai dai ba yaro bane ko yanzu kana gada ka zama ni tsatsan mutum nagari yadda kai girma hakan nan kana gada kana da mata ko kuma wani abu ai aure za a maka amma a yadda kake hakan nan ba wace mace ta gariga za ta ganka ta ce tana son ka ko ka fi so ka ringa zama haka ka zo ka fita da kai da abokanka yanzu dalilin abubuwan da kake yayin ka haka kawai yake jin haushinka ina jin bakin cikin abin nan da yake maka kwata-kwata ba na so kana gani akan abubuwan nan har fada nake samun matsala da shi ai ka ga ba dare ko ka fi son mu ringa yawan fada kullun da shi nagode Allah ya saka da lafiya Allah ku nagode addu'a ku tayi ba komai Allah ubangiji ya shirya mu dukkan mu Ina ga sauda tiye ne baki a zuwa gidan nata ko akai akai rabanta da taje ya kai sati uku mama tunda taje ta tintinin lokacin wannan yaron me yake da suna wannan kanin mijin karaman miji baya jin dadi taje ta tafi kin san mutumin ta ne da man tunda taje ta ga shari yau har gobe ni ban kara ganin ta ba yanzu ma naje gidan Safara'u ne ta haihu dan barai shine nace bari tunda kusa ne in shigo ne waya a wurin ta ta zo ta ga ya mana muje mu gaishe ki kina ta ba ta san dauka mama kin ganta na ku da tsakanin ku ni kan bari in shiga ciki ina da wani aiki ba ta san daga waya kin tsara nan har da Asma'u take tambaya na wai ina ka ce da ina ba ta ce Khadija ba ta gari kin san su da biye-biyen gidan matan aure ne idan taje su fassara miki abinda baki a tunani ni idan taje kawai shiru nake ba na iya mata yawan magana kai ni abu da kake ka sani cewa garburo da dani garburo ka ba garburo ka ka ba da wa gira ku ne ne kansu bari bari anan ka ga da da bro da ba ai mu ba haru ki ta da kaya gula ka ga gira ya da ga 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 ka shi ya ke ba ke ma ki ta wa ba ruwa ka Allah ko ai ne gora kamu na ne ne ko Gana,
Yaran nan sai kika bar shi shigo da abokanai ki ce mana ki aika ya ci gida. Na gida ba komai. Ke dai baki san wani abu ba. Tsaya ki shi. Tsaya ki sha. In ga miki dai wani saurayi. Sunansa Umar. Kawata ban taba tsammani. Wai ni saboda zan shiga soyayya irin haka ba. Tun yaushe na fada an ga miki. Na fada ina son su sosai wallahi ke to bari ma in gaya miki ban tsammanin zan iya wata rayuwa ba in ba shi ba ke Umar ba irin samarin da kika sani din nan bane ba irin su ba kamali ne in gaya miki ga mutunci ga ki wallahi ya zuba masa wallahi ina son sa ke ba da wasa ba ni so nake gaggauta ma yazo gidan mu a san shi saboda wallahi ya shiga raina ba za ki gane min shi ba tukunna sai gidan mu sun gan shi yana da shiga rai to shikenan wa insha Allah kar ki damu wallahi da yazo zan bashi labarin ki to shikenan yawa to to ba matsala nagode sai an jiwa yawa akwai wata yarinya Sauda wadda muke tare da ita bayan na je ni gidansu mahaifinta ya nemi cewa ya kamata in gabatar da iyayena. Wace ce kuma Sauda? Sauda tana nan wata ce angonsu yana nan wurin kwanar Rosiri gidansu yana nan a wurin gidan Alarama sawun kura wajen gidan Alarama sawun kura kenan eh kware da gaske to ka san na san mutane da yawa wajen fa ita yar gidan waye ne eh to baba sunan babanta dai sunan shi Malam Musa ko Malam Musa mai atamfa eh to wallahi ban san sana'ar mai bin da baba
to yanzu kai kuma me ka tara me kai tanadi wa wannan abun da ka taro din to ba komai dai baba insha Allah Allah ne mai yi to Allah yadda kuma ba za a rase inda za a yi ba eh amma Allah ma ce tashin taimake ka fa eh duk da ma an san komai Allah ne yake yi amma ya zaka yi ka zo ka ce zaka tinkaro aure baka tanadar mata komai ba eh sannan kuma yanayin yanzu da muke ci kana ga halin da muke ci wanda a zamanin mu na yanzu abinda zaka sa abaka ma sai so ya wahala balle batun magana aure batun magana aure ya farfin wasa eh amma yanzu ba wani abu zamu je mu bincike saboda kaga san shi aure abu ne da ake yin shi wanda na zama dindindin ba wai wanda za a zo ayi ana yin an tashi bane zamu je mu bincike a gama da itariyan kace sauda ko zamu je mu bincike ko da wannan shi malam Musa mai tunfa na samu zan bincike shi kuma yarsa ce ma to shikenan amma dai shine dai malam Musa da area na kusan sannan mu tabbatar da halin yare yake ya yanayin ta saboda shi annal rayuwa za ga mace kace kana son ta amma kuma ita ba yanda kake tsammani take ba ko kuma wani zai je ya zai yaudari yarinya ko wani abu ba komai ba eh amma ba wani abu zamu kokari dai zamu je mu bincike akai to ba komai ba eh ba wani abu ba wani abu Allah ma albarka Allah ya ba da sa'a madalla yawa sannan nagode madalla umma to a zamanin yanzu yaro yazo ya ce aure inda nake cikin yanayin nan to Allah zai ba da sa'a Abdul ina wani lafiya kalau ya gajiya sannu fa ya ranke ka sai ana wallahi inna ce ta aike ni shine yanzu nake neman a daidaita tun azu zan tafi gida in ga ya maka to ki zo mana kawai kai ki gida a da dai ka bari a kai ka bada ba matsala ko kamar ke a barki kina sai ana haka kina jira a daidaita ki zo in kai ki to nagode yawa kaga abin gon maka aje ni kan wannan da tsaya daga nan asan mutane abun kunya baya musu kadan sun iya magana ba da Allah ki bari wallahi har ka damu wallahi ka sani za a ce mijin kawata wallahi magana kawai ka aje ni kan kwana ni kan inda ma ta hango ni zai fi saukaci na gode amma kada kwana biyu fa bace zo shi gidan nan wallahi abin ayyuka ne mun yawa ga islamiya ga aiki ka san kuma inda ita kadai ne a gida insha Allah rabbi gobe ma zan zo saboda akwai wasu takardun da nake so na karba ka san suna gaba da gowa islamiya so nake na karba saboda ni ma an gare da su insha Allah gobe zan zo Abdullahi manta dai ban fada ma ba an sa ranar aure na fa wallahi shine ma abin da zai kai ni goban nan tunda na hadu da kai kai ka fara ji kafin ita ma ta ji to amma dai ba fashi zaki insha Allah insha Allah kuna jira to shikenan a gaida gida ba ashe Abdul Tantiri ne yana da manufar sa abun ne Umar sauda sauda Umar na kwana ba lafiya lafiya dan san ya aiki alhamdulillah ya fama
kai kuma kana zaune kawai shiru gaba ɗaya yau baka fita ba a dama ba bana shirya ma akan zan fita gurin aiki din saboda babur din nawa ma yana can garage to wannan sakon da ka ban fa na isa insha Allah idan lokacin da ka ga mun ma to da na tashi shine jiya sai na tashi na fita ai dama shi mahaifin Saudan ai aboki na ne insha Allah dan mun juma muna tare da shi shekara da shekaru shine lokacin da kai ga mun sai nake cewa magana malam Musa mai atamba saboda ai dama na sani dama sanar sai kenan tan insha Allah ita kuma yarinya da kake magana ai ita ma na waye ta tana wucewa tana tafiya islamiya to kullun tana makaranta gaskiya in har Allah ya sa aka dace sai dai mu bada addu'a to mun riga mun yi magana ne da shi kuma Allah ya yarda ba wani abu zai yi da yardan Allah to nagode baba madalla Allah ya bada sa'a Allah ya rafa asiri baba ga wannan kan kuma kai da kake tafiya ma ga wanne ne ka dauka ka je ka tinda babur din da ba ta baci ka je ko zan rage ma wani abu ba ko yi wannan ba kullun kai kana cikin famu wannan ka ce kai wannan kuma har zo nan wallahi ba ko baba haba Umar ba ko yi wannan ba to nagode Umar Allah ya saka Allah ya ma albarka Allah ya buda Allah ya rufa asiri to madalla Umar madalla Sadiq lafiya kalafiya ya ayyuka alhamdulillah dalla kana ji ba wannan abinda ka bani nan maganin nan kace min kwaya ɗaya ma in na riga na sa a nemo ya wadatar eh a guda ɗaya kwaya ɗaya ba ba ce okay shi ke to amma kana ga kaman in na sa a lemo guda daya kai baccin kaman tsawon wani lokaci ne saboda ban so kai baccin da har zai gana wani da kike shi ke a wannan abin na gode mutumin na sun bai da gode shi ke da ce sai an ji ba ka sani na gode Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaiki salam. Nura. Tannazza. Yawa ina wuni? Lafiya alhamdulillah. Ya gaskiya. Lafiya alhamdulillah. Ina mutanen gidan suke? Wallahi kin ga yanzu ta je makota yanzu nan ta. To. Wani ne ta ta? Kwana biyu. Alhamdulillah. Lafiya kala alhamdulillah. Sauda bari ya kawo ka je ka dauko mata a fridge ka kawo mata kayan sanyi bari ya kawo miki lemo mai dan sanyi ki taba saboda naga kaman kin ibo rana ne to wallahi ni yanzu zan fita to Allah ya kiyaye bari na kira miki ita a waya to shikenan sai ta yi babban ruwa to nagode yawa Allah ya kiyaye Thank you.
Gaskiya kwana biyun nan ina ganin ki kaman dai gashi. Lafiya kuwa? Sai ba kirki. Akwai omo a wurin mu. Tace ka ci amana ta. Karusa duk wata kima. Oh, rayuwa dai. Kin sabe kina daki yanzu ki dan fito ki dan yi mana dan wanke-wanken ne ba za ki iya ba ki fito ki mana wanke-wanke. Ga shara tsakar gida duka, kajiji sun bata. Ga baban ki shi kuma ko yana dakin ma ko baya nan ko ya fice ke kuma kina kwance ni kadai za ku bari in ta yin aiki ai bai yi ba gaskiya bai dace ba tsaya ki yi abin da ya kamata ki wanke wanki ki zo ki siyo min kayan miya in girki tunda ke ba za ki iya ba Sauda ta koma gida ta zauna amma rutsuwa ba ta samu ba tana ta ji mamun lamarin iyayen yanzu me na gaya miki na tambaye ki ba za ki gaya min gaskiya al'amuran abin da yake faruwa da ke ba wallahi zazzabi ne wannan ba zazzabi bane ba kina amai ki ce zazzabi zazzabi ne bari in gani tsugunna zazzabi ne Allah wa inna ilaihi raji'un la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah to gashi nan abun kunyan da zaka jawo mana Sauda ciki gare ta wani irin abun kunya kuma to gashi nan ciki gare ta malam ciki kuma barai ciki gare da ka je ka bincika kuma Allah da sai an fito mana da wanda uban da ya mata wannan cikin wallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan cikin ka sai kin fito da shi Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai kin ga mana uban da ya miki wannan cikin. Wani irin zazzabi? Sai kin ga mana uban da ya miki cikin nan. Ko wani dan iska ne ya miki cikin nan sai kin ga mun shi. Ki tashi mu ce mu shiga ciki kuma sai kin ga mun uban da ya miki cikin nan. Sai kin ga mun uban da Ela Sauda. Na'am. Salma, Sauda me fa nake jin muryanki wani iri. To ba dole ki kuka ba Salma ba dole ba. Komi ya bayyana kowa ya san komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Kuka ne a gare ni. Dole. Kin san me ne wannan ba maganar waya bane kawai ki hakuri zan san lokacin in je gida. Ni ma sana. Ni ma sana ya. Ba sani ba. A to gonda ce. Wallahi kun je ki hakuri ki kwantar da hankalin ki. Wallahi. Yawa Sauda, yanzu abin ya fito ke.
Asiri yanzu ya tono. Nayi nayi ki gaya min kin ki gaya min yanzu sai kin gaya min wane ne wannan wanda ya yi miki wannan ciki. Abin da ya haɗu da Sauda ke ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan ki mu fita daga sargi ke ma ki fita daga wannan sargin. Amma. Ba kuka bane namu kowa mu yi abin da za mu yi yanzu kawai ki gaya min abin da yake faruwa kawai. Amma tsakani da Allah. Amma dai ba laifina ba ne amma. To me ya faru da ba laifinki ba? Amma kwanakin da ya tsaya da suka dan wuce sati uku yanzu. Da na je gidan Khadija. Na je to ban same ta ba. Sai na samu mijinta da Nuruddin kanin mijinta din nan. Sai mijin na ce zai tafi aiki sai ya ce man zai kira min Khadija a waya don ta shiga makota amma. Amma shine da ya fita sai aka ce min Nuran ya kawo min lemo. Amma sai ya kawo min lemo da kofi sai na kude sai na sha. Amma wallahi tun daga nan. Amma wallahi ni ban san me ya faru ba. Yanzu kina nufin kenan fiyade suka yi miki kenan? Yanzu shi Nuran ne haka? To wallahi wallahi bari mallan yazo dan ba za mu yadda ba wallahi wannan abun ko kotu ne sai an je tunda wannan ai abun fade ne sun san dokar fade kuwa to ba laifinki bane ki sha kurumin ki ki hakuri ki zaman ki bari baban ki ya shigo za mu yi magana da shi mai mutane za su ce mallan gaskiya ba zan yadda ba tsakani ga Allah a gidan su Khadija da ta je annan wani kanin Khadija kanin mijin Khadija shi yayi mata fyaɗe shine wannan aiki shine yayi waya to ban ke ji yanzu tana magana a waya tana faɗa to gaskiya an ka dau mataki ka dauka in ba za ka dauka ba ni zan dauka dan sai na kai su kotu dole zan dauki mataki ba zan taɓa yadda da wannan cin mutuncin da aka mana kamata yanzu ma fita zan yi zan tafi wajen barista saboda wannan cin mutuncin da aka mana ba zan taɓa yadda da shi ba wannan ai cin mutunci ne yanzu ma fita zan yi zan tafi wajen barista to gaskiya an wula dawowa na yanzu nan zan fita muna jiran ka gaskiya dan mu ba za mu yadda ba da wannan wannan wani irin abu ne ashe ana yin wannan har yanzu fiyade to ki kwantar da hankalinki in Allah ya soya da Sauda ke kuma in Allah ya sai Allah ya baki miji na gari in yayi ma dan ya ci miki mutunci ne to akan shakon kokon sharuwar shi zai samu kina ganewa ko suna magajin rayi ne Sauda baiwar Allah ce gane to nawa nawa wallahi wana bi kai gaba hadi ka daina ganuwa ma a garin na rasa me ya faru ne ai ka bari kawai kai ba san me yake faruwa ne ma kai kowe wallahi wannan jisa wannan yarinyar kawar anti Khadija ce ta batar rai wace yarinya ke da wannan kawar anti Khadija ta zo gidan kawarta kawai ta same ni a ciki gidan yaya Abdul kawai ta same ni ina falo yaya Abdul yana cikin daki to yarinya muna gaisa da ita kawai yaya Abdul ya fito ya ne zai tafi yace in ka mata dan abin da za ta sha naji na kawo mata lemo Abdul ya fito ya bar mu a ciki so ni ma kawai na tafi daki nan saboda lokacin kai na ita je na kwanta ai wado kai ba kesgira kesgira ina ka je wurin gari wala Allah kashi yake da wuya na ga ma naji tana tarafsa iyo a cikin daki kai kare ina zuwa kawai yabba da ba su fado gidan gira yabba da ba su fado gira kai na ga yanayin nejin ta ne kawai tana gani a kawai ta hau Allah zai ma kaza Allah sai ya saka kawai dai ya hau kan da tabu hau ba wai kai din kenan eh to kai na kule a wurin na nasa me yake faruwa ka gane to kawai sai sa kaga yau kwana uku babu abin da nasa a baki na kai baba gaskiya yanzu ka san me ne ina da gari iri yara da wasu dan aljarin nan ne ya gari wa ire da su eh saboda yanzu ka gane bari mai kulin mamayin naka ka dan fakare ba ma ji maganar naka ne gashi dan iyare kai ana na uku babu abin da na sha yanzu haka zan je wajen ya Abdul ne ga kuma ba zo in sha in je ina ma wannan ba kai da Allah ka fara amma magana ka ce yayi Abdul eh to kai shi ke da shi wanda ya Abdul din za ka ci za duk kwaraji da ke ba ka shawara ba za ka gane ba ne ka bari in na je na dawo kana nan za mu dime Allah gowa bari in je in dawo Allah gowa ba ya za mu dime nagode Allah da saka ya kai da mai ya
ba ba ruwa na da wuri a yara ba ka gani ni kadai ne sai dan ce yare kama da kadija na wannan yaran nan yuraje wannan sammaci ne daga kotu an turo an ce ana nema na ita ina faɗa miki in ni magana sai ki dauki wani magana na daban kina dan din yaran nan kina kare shi ga abin da yake fana ji ikon Allah sammaci kuma duk abin da yake akan idan ki ba kya sani sai ni kike tambaya na me yake gaba to ka falla gani man ne me ne suna magajin rayi ne sauda baiwar Allah ce shi kaddara daga Allah ne sauda an taba mata kimarta yawan ziyara ga sauda wannan lamari zanen dutse ta ji ziyara gidan kawarta dan ta sada zumunci kada abin da kake a gidan nan ba na so ba ba na san abin da kake yi a gidan nan ba eh har a yanzu ma a bigar ki a cikin shaye-shayen da kake sai ka shirya za mu je mu kotu in Allah ya sa mu zuwa gobe akan abin da ka aiwata wai me yake faruwa ne nake ta jin hayaniya haka tun tsaro maganar dindin har yanzu ba zai kare ba hayaniya ba zai kare ba sakamakon kotu da za mu shiga gobe yawa anti faɗa masa ni babu abin da na sani babu abin da na yi ka gani ba ba wai in faɗa maka gaskiya ba ba na son wani hayaniya ba kai ni wai ba maganar kotun nan ba ne ka aje shari'a ta ba na hankali za a je a gani amma ba na san ana ta wani hayaniya ana ta hayaniya ana ta hayaniya saboda makwabta ma kansu sai shari'a ta ba na hankali za a je kotun mu gani ka shirya zuwa gobe za mu je duk irin hukuncin da aka yanke ma kai kasa dan Allah na annabin daina ji wannan hayaniya ni ba faɗa masa ne gaskiya to shi ba san takura a rayuwa da kamar ke rayuwa san kawai takura okay ina jira ki to sai ki fito Salma. Sanne zo. Ah, sanne ki. Salamu. Lafiya kalau ya gajiya? Lafiya kalau ya gida? Ai, alhamdulillah, shi mama. Sanne Salma, kin san me yasa na zo gurin ki? Wallahi abubuwa ne sun dame ni. Na je ni gidan su kawarki Sauda. Na je ni gidan su. Ya kai su su uku. Na je ba na samun ta sannan in na kira wayanta baya shiga na rasa me yake faruwa hakan abun yana damuna ba na iya bacci wannan dalilin yasa na yi tunanin cewa gwara in zo gurin ki saboda kawarta ciki kuma anytime kuna tare to maybe ke zaki san Sauda tana ina ko kuma a cikin wani hali take amma ko a wani irin hali take tunda muka fara tare yare ita ban taba kiran wayanta so uku inji bai shiga ba ban taba zuwa gidansu har kai kimanin so biyu ba ban same ta ba wannan abun yana damuna amma me yake faruwa ne Salma gaskiya uwa akwai abin da za a iya boyewa akwai ma za a iya boyewa ba saboda ne da ciki haba Salma haba Salma ko ke ma kina ɗaya daga cikin mutanen da suke so a raba wanda Sauda ne haba Salma haba Salma me yasa ta ko ina haba Salma haba ta ko ina idan na ba a san tarayya na da Sauda haba Salma yanzu kuma da wannan magana zaki bullo mun kice mun Sauda tana da ciki haba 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 Salma dan Allah dan Annabi in duniya za su taru ba sa san tarayya na da Sauda bai kamata a ce Salma ke kin ki tarayya na da Sauda ba haba Salma ta ina za a fara ce mun Sauda tana da ciki hankali na ya dauka kuma da hankali na in yadda ji wallahi duk duniya za su tare su biyan ba zan yadda ba haba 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 ya hakuri uba ku kwanta da hanka da wuta Sauda ta je gidan kawar mu Khadija kanin mijinta gabata magani a cikin ne kai
dukan ina zan sa rayuwa na ne me nake jin zan dauka a duniya gaskiya Salma wannan abu ya kamata kuma na haɗu da ita kuma yaya ne ya kamata na haɗu da ita ko zan yi hakuri ya zama dole in haɗu da Sauda gaskiya ta da je doron haɗuwa take to ai kuma ya zama dole na haɗu da ita idan ban haɗu da ita bai na zan sa rayuwa na ni har yanzu ban yarda ba ya kamata in haɗu da ita na tabbatar ma da zuciyata wallahi wa inna ilaihi raji'un ke san me nake so da ke dan Allah ki mun kokari kawai ki kokarin ki hada ni da Sauda kalle ta kawai na wanke zargin da yake cikin zuciya da matsala za a sayin da za a yi babu wani abu ki shiga gida amma ya zama dole ka so ku iya ni ya zama dole wallahi ka so da Normal abokina na faɗa ma. Normal wallahi abokina ya riga abubuwa kwana biyun nan ban din ɗaya ba gaba ɗaya kaina sai wani yanayi nake ji na shi wallahi. Ba ban abu ga gunka. Wallahi ba komai a wurin nan. Asi ba na magana ga gani nan. Asi ba na magana. Sai dai ga nura biyu da shi. Nura. Abokina mai kima ruwa ne. Wallahi kai dai ka bari ku. Maganan nan ne ke damuna. Wannan maganan zuwa kotun nan. Wai to yanzu ya ake ciki ne tun kwanaki mun dan fara maganar eh kuma eh gaba ɗaya ba mu samu dama ba ni fa na fara tunanin ma kawai zan bayyana kaina a kotun nan ne kawai in je a yi ta tsakani ne kawai kina ba za a yaka ba karbi lamarin ku har ga kasancewa shari'a sabanin hankali ko ba haka ne fa kai dalla ba fara wai shari'a sabanin hankali shikenan mutun ana zargin sa an ce eh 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 kuma kai ka ce kari ya kai kansa bari ya zo a tattare shi kuma a tafi da shi kana wani abin kai ma sai ka shiga ciki mu da muke abokan sa alquran sai ta shafa mana ware kawai ya kai kansa kotun nan ko ma yane ne kawai aje a gama ta ba abinda za a yi masa azargi ne kuma ba haka ne saboda ka san an shigar da kara kotu ko da ban je ba tunda an kaiwa ya Abdul Sammaci dole ne ka san za a bayyana kotun nan kawai ni kawai ni ina ga ware kawai aje a yi ta a gama kawai shikenan to fada ma ni ma na san cewa ba kai kai ba matan da kawai ka nuna cewa ka ne shikenan ba da ma a dan wani eh yare gaba dai ka san kai da alhaji dawo fa Allah amma fa magana nan da aka yi an na dan ji wani na soka bari ba da mun ba za a rasa wani dan canji a jiya bari a je a so ai za ka yi rike rike san ai hai yare mutumi na abu fa ga baki dai ba a magana fa ga mashin nan fa nan gurin fa dan mun na ta lallaba wato ya za a kai ya fi zama kan ya har yoyin ne ya fasin jangaren ka bari kawai abin ne fa ka fade shi kai na ji da wani labari fa me faru kai kallo zaka bana wani abin kunya yayin da cikin shege a gari kowa sani ka ce zaka aure ta muna da rarraka a a sani da kuma tunanin zaka fito kai sai ka furta Umar wannan kalmar yayi ba ko kada ni gani ne dukan mu abokare ne ko muna tare bai kamata a ce mutum muna tare da shi da wani da cikin shege ya zo mana wani abin kunya gari ba ni bazan yi wannan abin ba shi sa nake ga mar gaskiya ne mamacin da zaka fito ka fada ni kaga wannan dalilin yasa bana zama a cikin mutane saboda ba zai yiwu abin da nake so ka zo ka canja min ra'ayi akan abin da nake so ba yarinyan nan kun gagara ku fahimce ta ku mutanen duniya dama kuna da irin wannan abin yarinyan nan faɗe aka mata duk duniya ta san faɗe aka mata me ne dalilin ka da zaka ce wai lalle lalle sai na rabu da ya ka tawo mu kun tarar hanka kai kuma sani ka hakuri ka tashi da addu'a Allah ya zaba mu zuciya kai mu gari muka yi muna tare da kai da ya cancanta mu gaya ma ne koyi abin yake ya muna gaya ma gaskiya zaka tashi ka cira ka tafi jumana umar jumana jumana umar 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 ka gaya mana ka bar Allah ka zo ta magana akan abin da kake bai kamata ba zaka zo zaka zuciya kana faman ka da ni ka je duk abin da ka gara ma kai akan ka ai ni ba ni za a nuna a gari ba a sani kai ma bai kamata ka fito kai tsaye a gaban Umar ka furta wannan magana ba kai ka san yana santa sannan kuma kai ka san jarraba wani ne bai ka fi karfi ya fara akan yar gidan ku ko yar gidan mu ko yar gidan su kan kowa ba jarabta ne wannan ba ko wato yar gidan shi tunda kai ma kana dore masa gindi sai ku je kai da shi gaskiya ce wannan ba karanta haka da kai da shi sai ku je ku dauka wannan ba gaskiya ina tafiya na ma sai an jima ka jima na ya wokina ni abin ne na bani mamaki wai sai a rinka nuna mun cewa wai bazan aure Sauda ba bazan zauna da Sauda ba Sauda tana da ciki to ni mai ruwana da wannan me yasa mutane suke sa kansu abin da ba a sa su ba wannan abin fa Sauda ko a gurin Allah fa ba ta da laifi wannan abin fa da ya faru da ita fa wannan abu ne wanda aka yi mata fadi kuma duniya ta riga da ta sani to na me ne wai za a ce bazan aure ta ba wannan abin yana damuna wallahi wannan jarrabawa ce Allah ya jarraba
mun Allah da kuma zai zo ya ci ba abin da ke so da ta farka ta gane wani lamari ya faru sai ta ce subhanallahi sau da lalle yau na kwaru nuruddin ya ji iko haba sauda da umarwai babanka har gida ya zai ce wai ban san yi maka ba gina maganan baba gina maganan baba na saboda ni babu wani abin da zai hana ni auren ki sannan kuma Sauda idan ma ya gagara sai mu bar garin nan saboda abokina ka daina wannan magana wannan jarrabawa ce kuma zai zuje miki to ya za a ce ba zan auri Sauda ba sai labari ka kwantar da hankali ka don Allah da zai shawo kan wannan lamarin Allah yana tare da ni gaskiya ma kai a hakan ka ganta kake son ta kuma da ma tun kafa wannan lamarin kuna tare da kai ka da mu kwantar amma wannan irin kalaman naka na barin ni da yana ka zubar da su akan gaskiya kake Sauda dan Allah Sauda dan Allah ki haƙuri sannan kuma babu wani abu da zai hana ni ko a gurin Allah baki da laifi saboda wannan abin da ya faru ba a san ki bane kuma duniya ta san ba a san ki bane karki damu babu wani abin da zai hana ni Sauda kun tarar hankali ki yanzu haka mun gama tattaunawa a gaba da wannan kuma Allah da abu ya zo kashi kun tarar hankali kuma zai zo miki wata rana sai lafiya insha Allah to shi ne abin da yake da Allah ya ci kai ashe abin da kake boye min kenan eh Me faru baba? Ka so ka cin baka sabon da yake faruwa bane? Eh? Ka zo ka sa ni ina ta ma fada akan cewa a rayuwa duk in zaka nemi yarinya ka tabbatar da wannan nata kuma ka zo ka yarinyan ashe akwai matsala ba za ka yamu ba? A'a baba. Ku ji wasu sun gaya maka wani maganan da bai shafi babu zancen wasu sun gaya min wani magana. Na je ni anguwar ba ma anguwar ba magana ta ya daga ni cewa Sauda da kake nema tana da ciki kuma ka sani ba baka sani ba to me yasa ba za ka yawan ba baba zancen ba haka bane to ba na bukatar wani magana ka a yanzu batun maganan aure tsakanin ka da Sauda ba zai yi ba in aure kake so ka je ka duba duk yarinyar da ta yi a cikin garin nan ni zan je nema ba amma ba Sauda baba Sauda fa fadi a kamata to me yasa baka ga yawan ba in har fadi a kamata eh ya ake ka san fadi aka mata waye mata fadin wallahi fadi aka yi Sauda babu zancen wannan ni dai zo in tabbatar ma ne ba aka yi wa Malam Musa dan na san Malam Musa sama da shekara 30 muna tare da Malam Musa ba shi da wani matsala eh to dai na ga ya ma ba ruwa na zabbatin maganan aure tsakaninka da Sauda ba zai taba yiwuwa ba ni na ga ya a'a baba wallahi ina san Sauda to shikenan sai mu gani sai mu ga wani uban zai nema ma auren eh ni dai ba ni ba sai ka je ka nemi wani uban ya nema ma'aurar amma ba ni ba ni ba zan taba nema ma'aurar Sauda don an ce ka nema wa zuriyarka iyaye na gari ya za a yi in har kai haka mu wani kallo zai mana oh ka tana cewa kai kamata ke babu wallahi gaskiya za ta bayyana Sauda fadi a kamata Sauda ba ruwa na ciki yawa na gaya ma ba ruwa na ciki Sauda mata a dangare kar ka fasa mun kai wai mai faru ne na ga kin shiga cikin yanayin da ni ban san ki da shi ba dole hankali na zai tashi wallahi hankali na a tashe yake saboda ka san abin da ya faru damuwa na yanzu shine ban san ko iyayenka za su barka ka aure ni ba kaga dai irin abin da ya faru asindat dukantar da hankali ina tare da ke sannan babu wani abin da zai hana ni auren ki iyaye na ne kuma su ma zan musu bayanin da za su fahimta wannan laifin fa da ake tunanin cewa kin aikata ba laifin ki bane sannan ni na san haka na sani amma ka san kai kadai ka san gaskiya kai ka yarda da ni wasu zai wuya su dauka haka ka san mutane maganganu za a je a dawo da yawa dakata Sauda abin da nake so ki fahimta idan na kai a gurinki bai kamata in rinka samun ki a cikin damuwa ko ba haka ba saboda idan na ganki a cikin damuwa to ina shiga
tashin hankalin da ba kya tsammani. Wallahi iyayena za su fahimta. Sannan kuma babu wani abin da zai hana ni auren ki. Wallahi Allah yana tare da ni. Allah? In Allah ya yi. Shirin ya ne. Kadara yuwa sai kadara ta yiwo mace ba zata ta rayuwar ta kuntata sau da ta bar duniya sanadin daɗe da aka yi mata wai yo sau da Sauda, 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 sauda Sauda suna magajin rayi Suna magajin rayi Sauda suna magajin rayi Ya haƙuri Sauda suna magajin rayi Ciki ruwan ya sabaya nura sambe an karba sauda ta sha bata kane ba jin kadan sauda ta kwanta bacci barawo ya fashi ta abiye sando ya ishe ta tana kwance sai yayi mata dade ta gane wani lamari mummuna ya faru sai ta ce subhanallah sau da lalle yau na faru Nuruddin ya ji matar ya yanka ga wagani sai na sanar da ita zo gidanki ba jana ba a cewa komai amma abokina me yake faruwa ina ganin kamar kana cikin wani yanayi haka kamar irin na damuwa dole na kasance a cikin damuwa saboda abubuwa da yawa wanda suka taru suka mun yawa wanda ma ji nayi akan abubuwan nan da suke faruwa ji ma nayi da nima mutuwan nayi da ina kallon abubuwan da sun fi mun sauki rasuwar saudar Allah ya riga da ya sa kwananta ne ya kare sanadin mai rai zai dada da wannan zafin mutuwa ni abin nake so da kai na fi son da kai hakuri addu'a ma za ka ringa mata da sai kwanan da wannan ke sawa ranka saboda kar ka ci gaba da sa irin da wannan a ranka kuma kai ma ga haifa maka matsala saboda kwananta ya kare sanadin mai rai dole zai mutu idan haka kawai ni abin da ke so da kai addu'a kamata mu mata ba wani sauran wani abu ba duk sauran abu da zakai ba zai mata amfani ba da wuce addu'a aboki na kenan wato abin da aka ma akwai cin mutunci a cikin shi sannan a kodin shi wasu mutane suna nuna fifikon su tsakanin su da wasu mutane so gaskiya ni abin da nake ji babu duk duniyar nan babu wani wanda sai hana ni na dauki fansa kuma ni ina kallon koda kodin nan da za a ji koda mai aibi ko ne nasara ko kar mai nasara gaskiya ina jin yadda nake jin dacin abin nan a raina gaskiya babu abin da zai hana ni daukan fansa wannan abu ya kona min rai to amma ni dai abin da nake so baka shawara shine matsayin kana abokina kar kai gaggawin yake hukunci da hannunka bayan ba a je kotun ba mu zuba ido mu yi addu'a mu gani mu je kotun mu ga abin da Allah zai yi tunda mun riga da mun san cewa mu ne muke da gaskiya muna tunanin ko da mun je kotun mu za mu yi nuna amma ka sani cewa kullun nafsun za a ikata mu duk mai rai zai dana zafin mutuwa to dan haka addu'a kamata mata kuma sai mu yi hakuri mun je kotun mu ga irin yanayin hukuncin da za a yanke insha Allah mu wala yuni kullun mu ne muke da gaskiya dan haka kawai ni na so abokina kwantar hankalinka da daga hankalinka da nasa da mu a ranka yawa shine kawai shawara na zan ba ku yawa na gode tashi mutum Sou de teu corpo
koma gida ta zauna amma nutsuwa bata samu ba tana ta ji mamun lamarin iyayenta bata fada musu ba bakin ciki ya dame ta dare da rana bata rinsa ba har ya kai ga iyayenta sun gane lamarin nan babba sun yi al'ajabi sosai bakin ciki ya yoren sai binciken ta suka yi sosai ta gaya musu al'amari suka ce mata ta yi hakuri suka yi mata alkawari ga sau da baya ba su juya ba shi ko me wannan aiki asirin shi zai zama abu cikin mutanen kirki sau da ana kiran sunanta to sha'anin ka da rayuwa sai ka dara ta yiwo mata ba zata sai rayuwar ta kuntata sau da ta bar duniya sanadin daɗe da aka yi mata wayo sau da bayan kammala sauraron ƙarar Alhaji Adamu da muka yi a yau ne 30 ga watan 10 shekara ta 2020 inda kotu za ta saurari ƙarar Fede a yau ne Malam Musa yake ƙarar Nuruddin a matsayin yana zarginsa da yi wa ƴarsa Fede mai suna Sauda wadda hakan ya jawo sanadiyar rasaranta Ana kira mai shara suna na barista Anur Kandari yine lauya na gwamnati wanda yake kare haƙƙin wanda aka yi wa wannan ta'addanci na kadi ma'ana yar Malam Musa mai suna Sauda tare da ni akwai barista Adam Ibrahim lauyan mai kare wanda aka Ame gima mai sarya suna na barista Umar Abubakar Dadin Kowa lauyan wanda yake kare wanda ake tuhuma a tare da ni akwai barista Hamisu Yusuf lauyan masu kara ko kana da hujjojin da zaka gabatar wa kotu Ame gima mai sarya ke kuma kida ku ce amma kafin da nuna ko wannan kotu ne farma da ta bani izini gurin na gabatar da shaiduna wajen da zai wanda ake hukuma da suna nuna ko ta ba dama na su a bayyana mun da shi da wannan al'umma sosai ko ta ta baka dama ina nuna ki na gode ya mutu Shin ko za ka iya faɗa wa ko sunanka? Sunana Nuruddin Ibrahim. Nuruddin Ibrahim. Good. Wani irin sana'a Nuruddin kake? Gaskiya ba na sana'a saboda na gama makaranta ina zaune na biya kafin nan. A ina kake zaune yanzu haka presenting? Ina gidan yaya na. A nan kake kwana, a nan kake komai naka? To shin tambayar nake so na maka na gaba ranar 24 ga watan 10 shekara ta 2020 ma'ana asabar din da take gabata shin a wannan ranar kana ina ina gida kana gida ba inda kace ba inda nake gida ya mai gane shari'a tunda kace kana gida ranar nan Sauda ta shigo gida
ta zo ta tarar da kai sai da yayanka a gida. Muraddin ka ce mun yayanka a wannan lokaci yana gida kuma ya fita ya bar ku. Shin ko kake sanin sunan yayin naka? Sunan shi Abdul. Abdul wa? Ibrahim. Abdul Ibrahim. Nagode. Shin yayin naka ko yana cikin wannan kotu mai alfarma? Yana. Yana. Masha Allah. Nagode mai gida mai shari'a. A nan nake so ku ƙara neman alfarma a wani kotu. Alfarma kuma da alfarma. Idan da hali ina so kotu da ba ni dama a ɗauko min Abdul Ibrahim domin masa wasu ɗan tambayoyi da zai ƙara min ƙarfin gwiwa wurin gabatar da hujjojina akan wannan al'amari. Na gode mai gida mai shari'a. Kotu ta baka dama. Ina Abdul Ibrahim. Rayuwar ta kuntata. Sau da ta bar duniya sanadin fyaɗe da aka yi mata. Wai yo sauda. Ko kake sanin sunanta? Sunanka Abdul Ibrahim. Menene alaƙarka da Nuruddin? Nuruddin kallan kuma a gidana yake da zama. A gidanka yake da zama. Nagode. In ba za ka manta ba, Asabar ta gabata ranar 24 ga watan 10 shekara 2020. Shin a wannan lokacin kana gida tare da Nuruddin? Sau da ta shigo? Ina gida. Kana gida sau da ta shigo? Ina gida a sallar. To, bayan sau da ta shigo, shin ka ci gaba zama a gidan ne ko kuma ka fita ka bar ta? Amma sai ta yi rasishinsa ta wata da wata. Mene ne alaƙar sau da ta kawarta ta? Mata ta ce. Matar ka ce. Ta zo ta yi rasishinsa a matar ka ba ta nan ta fita anguwa. In na fahimce ka mai kyau. Ta kuma same ka kai da Nuruddin a gida. To shin lokacin da ta same ka kai da Nuruddin kun ci gaba da zama ne da ita kai da Nuruddin ko kuma kai ka fita ka bar ta ita da Nuruddin? Shigo wanda kai ba ta samu kamar ta ba. Ni ina daidai gaban tafiya ko ne sai na fita na bar ta tare da Nuruddin har ma nake ce masa ina mun samu mata wani da ya zo ne ba su yi ba ta jira kafin zuwa kawar ta. Na fita na bar su wannan ina da shi ne iyali abin da ka sani. To, kada ka ce muna da maka tambayoyi. Ina so in ƙara tambayan ka game da mata ba zata. Rayuwar ta ta kunta ta. Sau da ta. Yanzu yana nan a gida kafin. Yau to shike nagode Abdul Ibrahim. Nagode mai gida mai shari'a. Wannan alamu ya nuna cewa ƙarara Abdul Ibrahim ya bar Sauda tare da ƙaninsa Nuruddin a nan ne inda Nuruddin ya samu damar afkawa Sauda inda ya yi amfani da cewa gidan babu kowa illa daga shi sai ita. Kuma mun tabbatar da cewa likita ya nuna mana cewa Nuruddin ya yi amfani ne da wasu ƙwayoyi inda shi ya zuba a cikin abin sha wanda Sauda ta sha kanta a cikin wani yanayi inda shi kuma ya samu damar.